Assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani a nan shagon aski ne na Habu a nan Germany. Na zo yin aski, mu ma sabbin shigowa ne Germany kenan. Ga cizo kuma yana waje, farkon haduwata da shi kenan. Yanzu ya zo da mota, yana shirin zai shigo shagon askin Habu nan ba da jimawa ba. Za ku gan shi zai shigo. Kun ga Habun nan? Habun ne yake wani ɗan Najeriya aski wanda muka shigo tare da su. Kin ga sai dariya yake yi. Shagon ya yi kyau. Kin san kayan ƙasashen waje suna ɗan inganta kayansu. Kin ga Bahaushe ya zo yana aski a Germany. Da fatan ‘yan Najeriya za ku mana fatan alkhairi. Godiya muke. Kun gan nan? Ku biyo ni sakamakon samun sababbin bidiyo, sai ku yi subscribing channel ɗina mai suna Latest Engineer TV. Ina nan ina jiran ku.